Banda kin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah in dare da rabo ni Faruk Fatima ke zan dauka Bani dakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah ba suka biyo ki soyayya ka take harbin Allah in dare da ni Faruk Fatima ke zan dauka Faruk au shine dan wulakanci kana ji ina maka magana amma shine ka tsara suwa inda nake hasse da nazo inda kake wallahi ban ji ba ina nan ina dan shinya kusan an ba ni ni ji shiru ta ci karfe in baki kai wai wai kai wani irin wahalalle ne kai kai wani irin dan tafiyar kafa ne kai bokon dare kai ne dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman ka ci ka dauka mata sarka da ba tsohon barawo ne kai ba mu sani ba tsafin rashin kunya yanzu kai ciki yadda muka yi da kai a cikin nan a amince maka amma ka rasa me zaka yi sai sata karasa me zakai sai sata tsabaratan kai ba gidaje ne ka dauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamamu ka dauka mata sarka wallahi ka ji kunya ka bani mamaki wallahi ban taba tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu ba to wallahi baraka ji daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu kan na ƙara ganin kai gangancin ta kafalan su ma ba ka ji ɗakin mu kai sata ka ji ko baka ji ba bani da haƙi na ji zan ciya insha Allah gudan ƙara shiga wallahi ka ji kunya san zuciya a ce karsan ne zaka yi sai sata ga mutanen da suka yi da kai sai baka amana amma su zaka hainta ki hakuri sata sai ka rike cewa na shiga ne wallahi ba ni ya shiga na dauka ba kuma kin san ai wannan cin amana ne sai ya zaya an yi dole ne an amince ni shiga har ɗakin baba ku daukan marsa ga ai wannan kin san ba abu ne tun yaushe kuma ana kallon idan gayin da kake kifi kifi da ido ana kallon zubinka an ga kayi zubi da marasa gaskiya wallahi wallahi a hirtinka ka san halina ka san wace ce ni na rantsi da Allah idan ka ƙara zuwa inda muke ko wallahi sai na yaga ka sai na maka rashin mutuncin da baka taba tunanin zan maka shi a cikin gidan nan ba kar ka ƙara zuwa inda muke ka ji ko baka ji ba kar ka ƙara daukan kafa ka je har falon mu ballanta na kai mana halin tsira sha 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 kan bani da haki bani da haki bani da haki bani da haki
sani soyayya ka take harbin Allah inda dai da rabo ni farko Fatima ke zan dauka wallahi daga na je biki ai na sun romoni kwana na biyu a can ai bayu kwana kai ne bana gidan nan kwana na biyu ne a can bikin dan uwa na nan ce kuma tunda na kai na ne ma yake ciwo tunda na Hausa ma ban san ko wallahi sai yanzu shine kun tafi har zaki je jiga ba zaki ga yamba kin san da ina son zuwa jiga ko da in je in yawo in bude ido so kar ki damu akwai bikin kawata insha Allah idan zan je zan miki magana sai mu tafi tare ranan ba kyan na dawo daga makaranta kawai ina shigowa falo sai naga wani gayi a kasa wallahi tsaban haduwan gayin nan tsaban kallon shirin sa ina sai na kusan faduwa kuma na san dadi baya nan balle in yi tunanin ko bakon sani ranan da kani sai wannan shashashe yarinya daga karshe ma ne ma take taimun wa'azi saboda ta raina ni to kima an ban da ke Habiba ai duk wanda ya siya rariya ya san dole za ta zuban mai da ruwa to an ban da ke wa yake sako wannan yar hamadin a cikin zancen arziki ai ta ba ta ta abun arziki kin ga kura mutane ido ban san uban da kike anan ba ko kuma Musa anninki ne Allah ta shiki sauka falon kasa to ni wallahi ba ma jin ku nake ba ni dan da nan waya na nake yi tun dan wannan shakwaki a gidan nan ne da wuce namu ai wannan ba shakwaki bane wannan jagwal ake kiran shi idan wallahi idan wannan ruwan ya kwaci babu wanda ya sai tare shi a cikin gidan nan haba dai ba na labari ina sauraron ku me ya faru wani gayi ne yake zuwa wajen wannan yarinyar lubuna zance ke baki ganshi ba gayin ya haɗu sosai fiye da yadda kike tunani shi matsalan sa ɗaya ne kamar yanda ba mu da hakuri shi ma ba shi da hakuri kuma baki ganshi ba daga ganin sakin san dan manyan mutane ne wallahi dan lissafin ku ne in dai burin ku ku ci wa mutane mutunci to Allah ya kawo wanda zai ci muku mutunci har cikin gida ku ke dalla malama dakata ni ba bana san irin wannan rainin hankalin kin ga ni fa na tsani muna magana wannan yarinyar ta zo ta zauna a cikin mu sannan muna yi magana tana suka mana baki ni fa wallahi bazan jure wannan rainin ba ya zai a ci kawai sai muna magana za ta dinga tsoma mana baki tana ga mana abin da ta gama ba fa na so ni fa wallahi zan yi miki rashin mutunci bana san raini ai gani kai muna kyale ta shi yasa kike tsoro dinga mana abin da ta dama duk inda muka zauna a gurin take zama ke baki da kunya ko kake bata min rai autin zan fita kake sa rai na ya baci tashi babu guri tashi dan mana ina mana sumsum da ido ki an yi magana da rinka kyap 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 da ido kare kin ga kin ma kin jira sai go dai dai don kan ga nan tare na mu wallahi to ta ka fada mutun je sai sai kin ma kin an wai shafa shafa ne yawa ni fa ce kin ban hadu saboda wannan magana da muka yi dake wallahi da maganar nan na kwana a raina amma yake gani zan bullo wannan matsalan ko kuma kawai da yake kin hakura ya za in hakura zan yi hakura da shi ne turan da nace miki na gansa wallahi har yanzu ban samu nayi wani bacci mai dadi kawai dai yanzu dai ki bani shawara ya zai in ganshi kawai shine nake so ni wallahi ki san mamaki nake bani ashe wai dama ke yanda kike nan akwai namijin da zai rikita ki sannan kuma akwai namijin da zai miki kwarjini ki ganshi ki kasa yi masa magana yanzu kaman ki a ce kina son mutum yazo har inda kike ki samu dama kuma ki kasa yi amfani da daman ki wannan maganar ta ki haka take yar uwa rabin ki ina so a ce dakin ɗaya ne ba waccan so war kanwartawa ba duk da dai uba ɗaya ya fi karfin wasa anti ke fa karan kanki kin san mu muke da mulki a cikin gidan nan ba ki da iska kawo saurayi ki ganshi kina san shi ka ka ba shi
wallahi duk yanda za a yi duk rigiman da za a yi siri ai amma wallahi sai kin kwace shi ko ma saurayin wace ce bata isa ba wallahi amma fa ki sani ba na aikin banza zan yi miki aiki zan kwace miki saurayin nan amma sai kin biya ni in ji canji a hannuna ki fa kin ji matsalar yanzu a matsayina ta yar uwar ki ma sai kin nuna min halinki ha ba dai aunty kike bani kuɗi a banza ma balantana wannan zan yi miki aiki idan kuma ba kya so sai in hakura ba lalle ba dole ba na aikin banza shikenan ba damuwa ni kuɗi ba matsala ta bane zan ba ki ko nawa kike so to ko ke fa haka nake son na ga aiki dan har ya zama babu dubu Allah ba ke tani shi dan ya shiga cikin zuciyar mu ne ya mana wasanni muka aikata wani abu to abun fa zai zama ya baci ba cikin garin Allah komai yayi rumfa wannan kamar matar oga yaron mal zona tun ga baki ba yaran nan wai abu ta zo in ji dan daraci ayyan maginin masu kaushin hanci kan dagaci wallahi uba alasan bai kawo wannan sakon ba ba ruwan ku da alasan kawai abin har ya fara zuwa wajen manyan gari amma ba da daidaiwa zai dawo tabbas ramin kura sai ƴaƴan ta dan da kokowa shi yasan hanyar kasuwa ba kuma kuma sannan ka ce masa ina gida fa ina jiran shi kamfanin AGK movies suka dauki nan ka muku wannan katar shirin mai suna ƴaƴan dagaci wai me yake faruwa ne labin wannan dagaci gargade shi zan zuba masa gargadi kuma in saka masa hujjoji in ji dalilin da zai sa in saka su a gidana ko ina an kewaya an yi tafiya babu wani labari ƴaƴan dagaci ba'an zuwa mu yi zafi kai wanka ko me ita fito aiki tabbas tsule tsiyarsu mun sake ke kuka nan da kuma gizo yake saka in ba haka ba zan iya muku rashin mutunci wanda ya bada umarni Chance to the logical director sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna Global TV anan ne kadai wannan shirin zai rika zo muku duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare ƴaƴan dagaci wasu abubuwan suna faruwa ba dalili menene abin da yake faruwa babu dalili soyayya idan kai amfani da shawara da na baka wannan wace irin rayuwa kuka dora ka da akwai matsala fa ai ka sai ina da kokari shin kin aminta da shi ji mulki ake shirya mun kenan hanya ba asirin raba soyayya akai tsakanina da Nabila ba to da baka shirya yakin ba amma ka fito filin dare ai ba mun fada bane bai wa Allah da amma akwai ranar da wannan zargin zai shigo tsakanina da ke kamar ya zargi ba zargi nake yi ba borun kunya ne ni kudin fahimce shi ba zaki fahimce ni taya zaki rika irin wa'annan kalaman haka
amma yaya me yasa kake nuna dukkan mutumin da yace yana son ka to wallahi ya ga mai maka komai a rayuwa idan har abu wata matsala Amir kai wato idan har buri na ya cika amma shi ka wani buri ne da kai haka menene abin da yasa zaki min tambaya akan abin da kika sani na barki da wannan ya kai Abdul ya zauna ci kiran ki awa baki daga ba ni ba surutu nake so ba dan tayi aure tayi aure wallahi sai ta fito wallahi ko za a bu sai na mallaki ya jikin naki eh naji sauki alhamdulillah har naji dadi saboda tun da kika kira ni kika sanar da ni cewa kanki na miki ciwo sai na dinga tunanin ko dai malaria ce take damun ki sai na ji kamar na dauko mota na kai ki asibiti gashi kuma time din dare yayi babu yana zai na dauko mota na zo na kai ki asibiti wallahi hankali na gaza kwanciya habibti dake na kwana a cikin raina amma kuma da kika kara mun ta kika ce mun kuma abun ya lafa sai na ji dadi a raina sai nake tunanin kuma amma bakin ciye mun cikin ki na murdawa haka yi kar daga mu hankali sai nake ganin kaman fa zuwa an zuwa ka dan za ka kira ni a ce mu Allah ya miki rizwa sai na kara tsoro haka na kwari cikin zulumi ban yi bacci ba amma kuma yanzu na ganki sai na ji dadi amma kuma gashi harkin fada fa gaskiya bibi ya dake wanka ne haka ne ya bani dama kafin na to sai na biya da alfa vila ya rasu mun shawara ta san ki tare bari ji mota sai Allah sarki bibi ka zauna mana mu gama gaisa a sannan ka dauko wallahi kin bani dariya taya tun jiya baki ci abinci ba yanzu kuma kice ba za ki ci ba ko so kike raina ya baci ayye mama ai la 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 lubna na'am atrama kato a cikin gidan mu uban mu ya baki daman ki shugo ban da kato cikin gidan mu haba atrama amma ina ganin ai ba laifi bane dan na kawo wanda nake so cikin gidanmu au gidan namu ma ya zama gidan ku gidan uban mu ya zama gidan ubanki yaushe gidan nan ya zama gidan ubanki ke da aka kawo ki a agola har kina damar zaki shigo mana da kato cikin gidanmu ke bari ki jinga miki idan za a iya shigo da nan cikin gidan nan mu ya kamata a ce an bamu dama ku kawo saboda mu ne yayan gida mu ne haibakkun gida ba zuwa kai da mu ba saboda mu ba agola bane kamar ke kin gane ko haba antrama ai duk cin mutuncin da zaki min sai ki bari sai daga ni sai yake ai in baki ga mutunci na ba shi kya ga mutuncin sa mutunci ke a tunanin ki akwai wanda zan ga mutuncin shi shi wannan ne zan ga mutuncin shi akan ne zan ga mutuncin shi waye shi waye mai kika cikin garin da zan ga mutuncin shi sai ga nuka ka fa zo ko ka dauki sun mali gan ka mutunci ka daga cikin gida ka danna dakata dakata da Allah kalle ni kin gana miki kama da wanda zaki dinga gaggaya maganganu irin wannan wannan hakan da kike da tashancin da kike ba shi zai nuna min cewa ki yar manyan mutane ce ai manyan mutane suna can suna mutunta mutane kamar yanda Allah ya musu sutura da su da iyayen su ina so ki san wani abu zafin sukar mashi baya sa zanin ku kudi ne kwanci dan haka ki bude kunnen ki da kyau kuma ki saurara ƴaƴan kima da daraja ba sa dabbanci da dakikanci da kike nunawa a halin yanzu saboda haka kakarin kishirwan ka da amkoshi san can banza ne dan haka kika lenda kyau zaran ba kalan yatin bane habibi bishi zaki dole mu saka fon wanda kodi da wannan yarinya ni za a ci wa mutunci a gidan mu wanda fita ke ma kira ku sakamakon abin da ya faru tsakanina da yarwarki kin fi kowa sanin irin san da nake miki
zuciyata ba za ta iya juran cin mutunci akan ido na amiki cin mutunci irin wannan ba. Kin san ba zan dauka ba. Saboda duniya babu mutum da nake so sai ki. Ki ma kin sani duniya ma ta sani. Ni yanzu haka kallon ki nake a matsayin matata. Lokaci kawai nake jira a shafa mana baciya. Haka ne baby, na sani cewa kana so na kuma kana kaunata. Hakan ne ba ta damar ba za ka taɓa bari ni na ci mutunci na a gaban ka ba. Insha Allah babu damuwa. An yi ganin ki kaɗai libina da kuma murmushi akan fuskarki. Ya isa dukkan baƙin cikin da yake cikin zuciyata ya fita. Babu yadda za a yi na bar gidan nan tare da bacin rai. Na ga fuskarki kuma kin ban murmushi. Abin da nake so da ke ki haƙuri ki koma cikin gida. Kar wata matsala kuma ta ƙara tasowa wanda ya shafe ki. Kin ji ko? Ni dai fata na ci kullum mun da kai. Saboda haka dan Allah ba na son ka tafi da wani bacin rai gida mijina. Kai haƙuri. Kuma da zarar na je gida zan yi wa insha Allah. Shike na mijina, ka kula min da kanka. Allah ya sani. A? Kin manta ba ki karbi wannan abu ba? Ka san ina ganin ka ina mantawa ne da komai. Bani dakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah. Inda ridarawo ni Faruku Fatima ke zan dauka. Banda kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah. Inda ridarawo ni Faruku Fatima ke zan dauka. Matsawar aka samu kokonto to gaba da aiki ya riya ya lalace. Tare baka da tabbas. Sunana na yanka kenan. Amma kuma mallan sa ba ake saka manyan kawo kaiki. Wannan gaskiya ne. A zahirin gaskiya wani lokacin idan kaga dan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa tabbas wannan shi ake kira rikicin ganga. Rutiya. Kawai a gani na Fatiya kawai nake jira a shafa. Ta yaya zaki bashi dama wannan mugun mutumin? Akan wannan abin zan iya bata da kowa wallahi. Chabbe jab. Ai uban ku turu yake kadan bare na makamu. Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali. Dakata. Wane mutum Allah ya bada hakuri? Abin da kaga kare yana shishinawa to lalle ka dauka zai yi. Babu gudu babu ja da baya inji dan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Rutiya. Kome
ne na zama ai shi ya mai da ni. Da tun farko sai a ga mun ke juya ce. Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Koko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa. Dan ni alƙawarin da na yi wa kaina sai nayi sati ban garana ba. Ina fata amma ni ya ga maka dukkan bukatu na akan iyali na. Ni wannan bawon Allah bana jin sa malami ne sosai yana da aiki. Ina cikin babbar damuwa fa. Kamfanin Maji Dadi Universal Nigeria Limited suka dauki nan ka muku wannan katar shirin mai cike da ban al'ajabi. Wai dai abinda na sani mucin mushamu rakashe. Gaskiya ka aikin kai. Ni talaka ne matsiyaci ne amma kuma ni take so ba kai take so ba. Kwarai kuwa. Miliyan guda fa Allah. Nazo ne dan na tabbatar maka da cikar burin ka. To ni yanzu ya zan yi iraba mai gadi da aikin sa. Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske. Labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma ƴan gida suka hada kansu da kansu su tabarbara. To idan iyali na ta samu juna zan baka naira miliyan 1. Macen da ka fara haduwa da ita a cikin gidanka to ita ce matar. Ba fa san alaji take ba. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Kuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkon, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdul Aziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY. To zan kai asuranta. Zainabu kenan. Dama ba ta san ka. In Allah ya yarda ma ba za mu rabu ba. Dan duk girman nama in dai dora wukan nan. Rikaji ya. Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci. Kuruciya! Amma da ai har kana zargin yaranka. Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ni. Magana tana so ta tabbata. Ke a ku rike banna aure Abubakar. Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba da gani har sai na. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Awa 24 anan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba. Kuruciya! Kuruciya! Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kure wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ye a jikin mutum. Muna bada maganin sa kuma ana warkewa cikin wata biyu cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban bata tsaya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan masalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna bada maganin sa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna bada maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a bangaren kankancewar gaba, rashin karfi saurin inzali ko kuma daukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gaban su suke fidda maniyyi, wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna bada maganin sa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba tsaya a iyanan ba, muna aika maganin mu zuwa ko ina a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishin mu dake nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai number 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da ShopRite daidai dangi flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin dama Turiyobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza shago mai number B5 a saman Beni. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobin mu kai tsaye, ko kuma nambobin mu na WhatsApp za ku iya tuntubar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da Dan Gado, wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljanni na mijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai bar mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki dai Allah ya furo da izinin Allah, duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah.
sannan akwai aljanni wanda yake hana mutum ci gaba wani za ga dan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya sannan wani kuma dan makaranta ne yayi karatu ya gama karatu sai ga ni aiki ya ki samuwa sannan akwai aljanni wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa za ga ni yanci yana sa mutum cututtuka kala kala da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban a ce aljanni ya zama ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili zan saka ka rike daidai wurin da yake ma ciwo nan take zaka ji wurin ya bar ciwo insha Allah sannan kamun in kama iska sai na sa ajiya da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan to albishirinku mutanen Zandara da ke yau gani a garin Kuli ne da kaina na zo idan kuna son ƙarin bayani za ku iya zuwa ma Ahada Anwar daga gabas zaka ga gini mai doron zabo da kawulin ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah a garin Agadas kuma muna a zindi famfan kurma na gabas da kayan ramfon hannunka na hagu zaka ga koha ja nan ne muke insha Allah wanda suke cikin Agadan Yamai kuma muna nan Basura daidai Ilyas Garbe da kawunanka kira lambobin mu za a gwada ma inda muke insha Allah su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na mu wadata tsohon wurin zama na kowa ya san shi wanda suke kuma a garin Maradi za su iya zuwa Maradi Kwalliya titi na Maradi kwalliya wanda ya nufi tarne ka sai tudurwa sai ka wuce masallacin juma'a zaka iske inda hanya ta rabu hudu zaka ga akwarin powering to da ka tambaya da mallam taso dan gado za a gwada ma inda nake insha Allah wanda suke a garin Arlet su kuma za su iya zuwa bukkoki ta kudu da sun zo su tambaya da makarantar mallam Mutare za a gwada musu inda nake insha Allah waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobin mu kamar haka kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahira Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so mallam ka gabatar mana da sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah bi ni'mati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani sunana Muktar Said Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine. To mallam, zamu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu. Da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV mutane suna cewa akwai maganin shi shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki to game da cutar HIV duk wanda yace maka babu maganin ta to Allah ne bai hada shi da maganin ba idan kuma ka zo cibiyar mu bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne to magana ya kare Maganin muna bada shi tsawon wata biyu ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka zaka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu dauki maganin mu baka. Idan kana Kano ne zaka zo office din mu gwada ka mu ga adadin cutar, idan kuma kana wani gari ne zamu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne office din mu ko kana Niger ne office din mu to zaka zo har office ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka a dauki magani a baka bari ku ga yadda magani wannan shine maganin cutar ko shekara nawa ta kai a jikinka idan muka hada maka zaka rabu da cutar gaba daya cikin izinin Ubangiji inde batun HIV ne wannan shine maganin ta insha Allah to mallam sai tambayar mu ta biyu Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i wato wasa da al'aura shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aura su sosai ma kuwa shi matsalar istimina'i masturbation kenan masu yin wasa da gaban su ga da namiji ga kuma ya mace illa ne mai girma illa ce babba sosai yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce zamu lissafa cututtukan da yake haifarwa to zamu dau lokaci mai tsayi amma zan fada muku kalilan daga ciki yana hana aihuwa yana taba kwakwalwa yana sa rama a jiki ga maza yana sa su kankancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa daga je ka ta magunguna kala kala ma ka dauka an maka sihiri ne ko sanmu ko wani abu to ba wannan matsalar bane maganin istimina'i ya kamata ka nema domin kai flushing din problem din da ya haifar maka a jikinka
idan ka zo cibiyar sassauci muna da maganin sassabi da wanda zamu hada maka kai amfani da shi ka rabu da cutar gaba daya bari nuna muku yadda maganin yake idan ya mace ne wannan ne muke dauka muke bata shi kuma dan namiji yana amfani da waɗannan ne to duk wani cutar da istimna ya haifar masa duk zai fito shi din su gaba daya da izinin Allah to mallam cibiyar ku ta sassauci Islamic medicine idan har al'umma suna bukata su ziyarce ku kamar ina da ina za su je domin su same ku wato ga wanda yake Nigeria muna cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gidan Zoo Maimuna Shopping Complex saman Bene shago mai number 36 ga wanda yake kasar Niger kuma zai same mu ne a Mara'i gidan ruwa saman Bene shago mai number 21 yawa insha Allah duk wanda yake wadannan guraren zai same mu sannan kuma idan kana nesa irin kasashen waje duk inda kake muna tura sakon mu ana tura shi insha Allah yana isa cikin kankanin lokaci wato har ka zama mijinta ce tun ba a je ko ina ba kar amana filiya wannan mata fa dama halinta ne muna funci a ungon nan kuwa zaka sa ta a gaba ku fito daga yin aure jiyan nan amarya a titi kula da ni ka bani kauna ka ji ka ji duba jiki na san ki yayi mini kwalje kwalje bani na sha zama ta sokar kan yi giji wallahi zai illata min ina ya shiga ni ko afin ban taba ganin irin wannan abun abun hadda tonon asiri karamin dan iska ne na san shirin da nake yi a kansa mai irin mataki umma shi mutuncin uwar matar tashi ba da wayarka kamar yan ba da wayarka ka bani wayar ka na ce ba zan ba da wayarta ba ai da ita kake cin amana ta munafikin Allah gidan tsara abin nan haka nake so a taba min da shi bai san cewa to fikir rayuwata bane kowa fa da irin fahimtar sa ga satar mota da aka yi min daga dauko kayan ba zan bude ba gara na kashe maka shi na kafin ya kashe ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi sai na rama duka na tawfiq dan Allah dan annabi kiyaye mun hafsa wallahi alhaji wannan yaron munafiki ne wallahi wayo mota ta wayo mota ta cikin dare a ce har yanzu ba ka kawo Maryama me ake jira kamar ya nasiha bana bukatar nasiha kawai ka ce a ba ku tawo zan kai karar yaran nan kotu a raba auren nan kowa ita ba ka sha aure ba ka ce yo aya ma zama dole ma a raba auren ki da Taufik wala ko kaza bai kyau irin haka wuyanka ya isa yanka mata ta fitura da kishi a tarkace ka dai mai kishi wato har kin samu bakin magana irin wannan ita za ta da a matsayin sirkata sai dai ka sake ta a raba auren nan wallahi mun tana aiki ina taimaka mata dama haka ake auren haka na ce maka kai dama ba ta tsinciyar ta ne yar iska karuwa dan uwarki ne kike cewa karuwa an fada miki karuwa fatika in dai mazinaciya ce ni da ubanki nake yin zina ka san Hafsa tana da isko kai isko kan ta ne suka shiga jikinta wallahi abin da ke kanta ya karfin iska sai dai kuwa kai ce wani dama amma ba ruwan mu da namu ta yi kuma fa din muna da wannan damar wace ce wannan umma kuma ni ne kira ki aka ce ana wani abu ki yi kin isa ina magana ki bani ansa an fada miki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wan kina da mun bahaushin kare kenan wan